x 1 times x shikenan wannan ɗayar a goye take ba ta fitowa kaddara ta za ka yi a wajen minus times plus minus times plus minus 1 times 1 yanzu ka buɗe bracket so da haka daidai yake da babu sai ka ware jinsin x waje ɗaya 2x da plus x 2x da plus x jinsi ɗaya ne ware su minus 4 da minus 1 lambobi ne minus 4 da minus 1 lambobi ne ware su waje ɗaya daidai yake da babu so da haka yanzu ka tara mu 2x plus x zai baka 2x ana bi na huɗu ana bi na ɗaya biyar ake saboda haka yanzu ya banda da doka 3x minus 5 ya banda da doka so da haka yanzu minus 5 in da tsallako da ita nan za ta dawo plus minus 5 ta tsallako da ita nan za ta dawo plus kun tuna dokar ɗebewa inda ka ga mai ɗebewa cicciɓe ta dawo da ita nan za ta dawo tarawa daidai yake da 3x equal to 0 plus 5 saboda minus 5 ta tsallako ta zama plus 5 ba ba tara da biyar 3x is 5 iya x nake nema tsakanin x da 2 sau tsakanin x da 2 times tsakanin x da 2 times ya dawo nan zai dawo da mishi rabawa x equal to 5 over 3 saboda haka wannan improper fraction mun koyar da fraction ka je ka iya fraction tun daga episode 1 na mathematics a wannan channel din daidai ke da ka ce x equal to 3 into 5 1 remainder 2 over 3 uku nawa ce a cikin biyar ɗaya me ta rage biyu ga over 3 ɗinka ta sauko da shi ƙasa wannan shi ne x misali na biyu yayin da aka baka minus 2 open square bracket minus x plus 2 minus 2x equal to 0 or equal to 2x equal to x minus 2 yayin da aka baka wannan ya za ka fasa wannan mun bayar da wasu dabaru da za ka solve wannan equation din in ka je ka duba algebraic expression da muka koyar a ainihin wannan tasha mai albarka za ka ga mun koyar da algebraic expression daki-daki wanda in kan episode ka ɓata lokaci ka kalle shi da kyau za ka yi ainihin gane wannan karatu sosai yadda muka ce yadda aka buɗe square bracket sauko da na jikin square bracket minus times minus plus 1 times xx kaga na sauko da shi minus times minus plus 1 times xx minus times plus minus 1 times 2 sauko da minus 2x kaga square bracket ya dawo common bracket curly bracket ya dawo common bracket minus times minus plus 1 times xx minus times plus minus 1 times 2 ga minus 2x ga sauko da shi daidai ke da x minus 2 yadda za ka yi ka buɗe wannan bracket ko kafin ka buɗe shi wannan x ɗin ta wace a cikin bracket ɗinka kana da plus x da minus x za ka iya matse su a cikin bracket ɗinka kana da plus x wannan plus x wannan minus 2x za ka iya matse su minus 2 a cikin bracket ɗina ina da yan jinsi ɗaya minus 2x minus 2 equal to x minus 2 a cikin bracket ɗina ina da yan jinsi ɗaya wannan plus x wannan minus 2x daidai ke da ce minus 2 plus x minus 2x plus x minus 2x zai baka minus x minus 2 equal to x minus 2 yayin da zan bude wa kaga da na matsi nan ya bani minus x ga minus 2 na tsallako da ita bude bracket ka bude bracket ka ɗau wannan ka buga wannan ka buga wannan minus times minus plus 2 times x 2x duk wata jinsin x a barin hagu marasa x a barin dama ina da 2x minus x equal to minus 2 za ta sha zaman ta minus 2 ta zauna plus 4 ta tsallako za ta dawo minus 4 plus 4 ta tsallako za ta dawo minus 4 so da kan kaba karatun da ina da x biyu ana bi na x ɗaya ina da x biyu ana bi na x ɗaya 2x minus x daidai yake da x daidai yake da minus 6 minus 4 minus 6 minus 2 minus 4 minus 6 minus 2 minus 4
minus 6. Ana bi na biyu, ana bi na 4 minus 6. Wannan za ka iya minti nawa kai? Minti 10. Sha wani abu. Bari mu ƙara misali dai sai mu kashe. Shi ma goge ba. Minus x minus 1 over 2 equal to minus x minus 1. Ka nemo x. Haka dai za ka bi. Nan da x, nan da x. Ya karatun ka zai zama. Yadda karatun ka zai zama shi ne, kai iyayen ka ga cewa ka fara da rabawa. Fara da rabawa, that's division, addition, subtraction, times. Fara da division. Wannan ita ce rawayi sau ana. Minus x minus 1 equal to 2 minus x minus 1. Tunda su biyu ne ga su na sa su a bracket. Ga biyun nan na jingina musu. Na sa su a bracket na jingina musu. Sai dai kira ka ce minus x minus 1 equal to 2 minus x zai baka minus 2x minus 2. Plus times minus minus 2 times x 2x. Plus times minus minus 2 times 1 2. Yanzu daidai da duk masu x ga ware sa nan mara, duk marasa x gana da sunan mara. Kaga minus x za ta sha zaman minus x, minus 2 ta tsallako minus 2x equal minus 2 ta tsallako plus 2x. Dan minus 2 din nan ta dawo ta tsallako equal sign za ta dawo ne plus minus 2x in ta tsallako equal sign plus 2x minus 1 in ta tsallako, in minus 1 ta tsallako za ta dawo plus minus 2 plus 1. Minus x plus 2x is x is plus x, ba sai ka sa ba, daidai ke da minus 2 plus 1 minus 1. Shi ne amsar ka. Wannan kenan. In kana son kai checking, shin daga gaskiya ne wannan karatun za mu yi checking. Kuma da bice, kuma shaka, sai mu ba da aiki. Za mu yi checking minus x minus 1 over 2 equal to minus x minus 1. Menene x minus 1? Inda kaga x daidai take da minus 1, to ka zo duk inda kaga x ɗin ka sa minus 1. Minus inda kaga x minus 1 over 2 equal to inda kaga x is minus 1 minus 1 minus 1. Minus times minus plus 1 minus 1 over 2 equal to minus times minus plus 1 minus 1. Minus 1 minus 1, 0 over 2 equal to 0. 0 over 2, 0 equal to 0. Proved. Na yi checking. In dai har da gaske wannan amsar minus 1 in ka ɗauko ta kasa ta a nan da nan, abin da ya zama shi ne a nan shi ne a nan. Kuma na ɗauko minus 1, ina son in tabbatar da amsa ta daidai. Duk inda na ga x na cire na sa minus 1. Duk inda na ga x na cire na sa minus 1. Duk inda na ga s na cire na sa minus 1. Da na bude bracket ɗina gashi, nan ma na bude. Nan ɓarin ɗaya ɗaya babu a raba ya bani babu. Nan ma ɗaya ɗaya bani babu. Babu daidai take da babu. Ɓarin hagu babu. Ɓarin dama babu. Left hand side daidai ke da right hand side. In dai har ka yi daidai, in dai har x ɗinka daidai ne, ka shigar a cikin equation ɗinka. Left hand side zai zama daidai da right hand side. Ɓarin hannun hagu zai zama daidai da ɓarin hannun dama. Saboda haka babu daidai da babu. Saboda haka wannan amsar tawa daidai ce, daidai ne minus 1. So yanzu za mu bayar da aikin gida. Muna fata ɗalibai za a daddada wannan karatun sosai. Za a tsaya a fahimce shi kuma a yi mana wannan aikin. Askan lamu ina fata kun ji daɗi kuma za ku ci gaba da kasancewa da wannan shiri na tare da ni naku Jamila Abubakar Ciroma, CEO Jamil Ciroma College of Science and Technology, Kano.